Ingal lafiya lafiya bandiga kalau lafiya kalau yani lafiya tali gojo lafiya kalau yani tali lafiya kalau musala lafiya lafiya kalau lafiya lau andu barka ka gode ne ka guti da ka da fe gute kai shi da ta la ya hala sosai ya ka ne roti ga kacen lobo nane la kuta ne isi sosai na nane la mata ni tabti ngi labar mula bara la ta min bala bandala koli shi iti mata kada lan ta kwalla bati min balin boya eh na kada na kwali min mole hikima ba na ainu min mole kadali ban shi kaji me sai zabi shi ta fa dubbe bura sai shi ci sura la masa ban ta ga sore ni shi mun na la ainu sai ne shi gamshi tu ban shi i satmo fetana nan ne la turi ta hu sai ne afi ta ga tinga la rata ta sai ne amari rari ngala talala sai ne amani ngala balala gobo sani amma dingala dingala da feji sotala in amma fete ka dali suture sote shi ka kenni turi taru da mi take suralan ne je lalle mi mina hikima ayenu na kwal labarun nun ngala hikima labarun nun wantali in tan nun nun wat leji ban si i nun ne gane hodda gane de ban dal ke wa sa mi lingo hoddo shi ba ka ti masa yoshi shi ban si i shi sane shi gamshi ban shi yi su wani ta kai bai na wata koli ala kafki ta tumma ka shani amma su fete ina da turi bata umu sane fita fete ina da rata da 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 sane amma lalani ina da jari ban tala na buri amma sai gamta shi ban kote ti kote ti sai amma ka tishi wafi ga boti sote opi shi bai sote opi shi bai sote sai bata shirim sai bi mine leshi ka tishi jula wayo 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 pita kuti mbali bandala na kula mbere ne na kula mbere ne zamu a mi minga boddo lele ga ba hodda kini yesu la ngilla kallanta akwai mun mana akamala non ne kini yesu kallanta wala kwalso ko mi aje ga de tina non ne kwalso ko mi shi ga de tina ru fuku kama sun non ne kene mun mana ka dali su ko kaji he ga ngilla ugo azu tuma sa ke ga ngilla su ka dali su tuma sa amma ni me suru Tugu ayi sadaka ka bari sadaka ga joyi mazu ka muni jo bokko tun muni ji adda ra yin suke i tukote yisu ala masifu kallanta da duri ziru uke ne zama moru ci kallanta shayi ga sikiya shangi la sharai uje da nokon mi iru manno ken yo ngado iru yisu guti kamata ba yisu shala malingilla shala ngilla mal sarakuna shayi ko tingilla i duniya shi ko ta hebe tuma shikapu mu lehimu kola barka ci kai yesu shala betu sun musa tilashi no mo kol gawa satumo ke ganin laru kola kudi yesu ko ma be ko da sutumi shal kina in la tura mo bo kulai sun bo ka tu shara bada daga tin wono na ku jabi guru illi banzina daga da na tunya na fodo na ke ganin laru da na du kuma na ku shi sokko illin illa na godala illi ke kyala bani ka imuya na ku ji sutuna sai kan wani to sai ban ala